Kai Jangudu, kalli abin mamaki. Wannan fa daga gani jaka ce, kuma daga gani wani hanshakin mai kuɗin ne yadda. Ya kake gani za a yi da jakan nan? Haba Aladin mai basira, abinda za a yi da jakan nan ai ka sani, zuwa za ka lallaba ka san kama mana ita, sai mu je mu san yadda za mu yi da ita kaji. Janguda, shi yasa nake ƙara son ka sosai, gaskiya wannan shawarar taka ta yi, wallahi har na ga na kuɗance, na gina manyan gida da motoci, daga gani maƙudan kuɗi ne cikin wannan jakai, bari in je in ɗauko. To Jangudu, ga dai jaka na ɗauko, amma ka san halin rayuwa mutane da sun ganka da abu za su iya biyo ka, kuma komai yana son sirri. Ya kamata ka faɗi mana inda za mu je mu samu keɓaɓɓen guri wanda ba kowa, sai mu buɗe mu ga menene a cikin wannan jakar. Kuma fa wannan magana taka gaskiya abin dubawa ce. Ka san mutane yadda suka cika sa ido, ba ma kamar mu biyan nan an ga mana lokaci ana sa mana ido. To shikenan, na san wani keɓaɓɓen guri, kana ji ko? Yanzu shikenan, biyo ni a hankali mu je, biyo ni. Ni fa ɗan Fulani ko idan ina ganin wannan tafkekiyar jaka a gurina ko ji nake kai gaba ɗaya Dangote ma bai kai ni kuɗi ba, saboda na san miliyoyi ne ciki. Daga ganin yanayin wannan jaka ka san me kuɗi ne. Wayyo kuɗi. Aladin kai to taka ai karamar bukata ce. Ni barka ji, idan har Allah ya sa na samu kuɗin nan, shanu za a rinka kawo min zuƙa masu ƙoshi daga Italiya, gabaki ɗaya ƙauyen nan sai a rinka labari na. Janguda, yanzu dai ba wannan ba, kamata yayi yanzu mu buɗe wannan jakar sai mu ga menene a ciki, ba wai mu zo mu ta surutu ba. Yallaɓai, ina matukar alfahari da kai, gabaki ɗaya aikin da ka bani a 1 week na gama shi, ina matukar jin daɗin irin aikin nan fa. Shikenan, na baki miliyan 1, kuma kina ji ko wani albashir ɗin ma duk sati zan rinka ƙara miki albashi. Mai gida, bam ɗin da ka bani ka ce in dasa a cikin wata bakar jaka ƙofar gidan wannan mutumin, na dasa, kila ma yanzu ya tashi da shi. Munafukai sun samu kuɗi, wai shi ɗayan sa ya fi Dangote kuɗi, shi kuma ɗayan wai shanu daga Italiya ko? Da a ce na ce musu jaka ta ce na yadda, don Allah su taimaka su bani, wallahi da basu ban ba, amma da na biyo musu ta wannan hanya ai sun bani cikin salama.